Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Major Hamza Al-Mustapha mai ritaya, sunana Kabiru Muhammad Dambauci daga Arafai Hausa. Mun ci karo da labarai daga jaridun Najeriya wanda suka wallafa cewa kotun koli ta yi watsi da ƙarar da jihar Lagos ta shigar a kanka na zargi na kisa. Yaya ka ji da wannan labari? Muna fata za mu samu tsokacinka akan wannan al'amari. Da Allah, ko da minti ɗaya ne da ɗan daƙiƙu, za mu yi amfani da shi ne a labaranmu don mun ɗan karanta abin da ya faru ɗin, amma za mu so mu ji muryanka kai tsaye na yadda ka ji game da wannan al'amari. Mun gode kwarai da gaske, sai mun ji. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Na ji hukuncin da aka zartar. Tun fil azal dai gaskiya akan tambayarka babu dalilin kama mu. To amma ka san a lokacin da aka kama mu, ita gwamnatin da muka riƙe ta yi baƙin jini. Waɗansu manya suka haɗa kai akan dole musamman ma ni a ce sai dai na bar duniya. To na ci azaba sosai, shekara 15 duk kun san me ya faru. To wannan ya zo bai faru ba. Shari'o'i ma ai ba wannan ba ne kawai. Abin da aka ɗaura ma ai Allah ya yawa da su. A wannan lokacin faka tuna ko sauro ne ya fuka-fukin shi ya lankwashe, ni ne za a ce mai laifi. Ko da sauron nan a wata ƙasa yake a Afirka ma. Haka sharrin ya yi girma. Jarida, rediyo, talabishin, a kullum ga 'yan kwangila masu rubuce-rubuce da ɓatan suna da su kawo ƙiyayya da kawo rashin yarda da mu da waɗansu mutane. An sa ni na yi sallama da arewa cewa ba zan sake ganin arewa ba. An yi yunkurin a kashe ni na sani. Sau 11 ne na sani lokacin da aka sake ni shekara 10 da suka wuce ko 11 ne da ya wuce. Daga ƙarshe na zo na gano sauran mutane su zo lokaci kaza da muka fita da kai mu aka ce mu kashe ka kaza a haka. To in ka haɗa wayannan gaba kaga bin gaskiyar maganar wanda suka tsara abun da wanda suka sa su taya su ne suka bata abunsu. Allah dai ya zaunar da Najeriya lafiya, amma mun ga makirci kuma mun ga ƙarshen makircin. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Yawan kiranye a wayana ya hana in ɗauki maganar. Abin da yadda nake fata na ƙarshe shine tunda za ku yi editing, Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah kuma ya kawar da dukkan wata fitina. Allah ya sa mutane su haɗa kai, wanda suka zalunce mu na yafe, wanda suka kirkire mana mugunta da namu da na iyali da na 'yan uwa da dukkan mu baki ɗaya, da iyayena wanda na rasa su bayan na tafi da saura, dukkani na yafe musu wanda duk suka yi mana wannan azaban. Allah ya gyara, Allah kuma ya sa kada a taɓa yi wa wani haka har ƙarshen duniya. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kare, Allah ya zaunar da dukkan al'umma ko a ina suke lafiya. Kuma masu shari'a wajen jajircewarsu muna godiya. Lauyoyinmu da suka azabtu a wulakanta su nan da nan ba su karaya ba, sun tsaya haikan. Abokananmu, 'yan uwanmu, mutane wanda muka rasa, masu zuwa su kama lokacin an kai mu prison, masu dafa mana abinci, 'yan uwana, irin wayannan lokaci zai yi da zan masu godiya ta musamman ba yanzu ba. Wannan dai kawai 'yar magana ce kaɗan. Sai ku yi haƙuri da layin an ƙi a bar shi free, waya ta yawa.